Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na furcin masoya. Wato saƙon ya fara da cewa ina son ka hubbina, zan kuma da ci gaba da son ka a cikin kowace rana har abada. Kai ba iya masoyi kaɗai kake a gurina ba, ka zama ruhina. Kallon ka na yayi mun a cikin wani kunci. Ina ƙaunar ka da yawan gaske hubbina. Saƙon ya ce ina son ka hubbina, zan kuma ci gaba da son ka a cikin kowace rana har abada. Kai ba iya masoyi kake a gurina ba, ka zama ruhina. Ƙaunar ka na yawo ne a cikin jinin da ke yawo a cikin jikina. Ina ƙaunar ka da yawan gaske hubbina. Wannan kuma saƙon ya ce tabbas sanki shine abincin rayuwata, shi nake ci rayuwata ta inganta. Kalamanki shine ruwan rayuwata, shi nake ci su ƙara inganta lafiyata. Shi yasa kike tare gabana da bayana, da damana da haguna. Zamanki a gabana wata kariya ce daga dukkan wata mace da za ta iya kallona. Zamanki a bayana kuwa wata kariya ce da dukkan wata mace mai farautar zuciyata. Haka zamanki a damana shi ke bani cikakken farin ciki, yayin da zamanki a haguna shi ke min maganin dukkanin wata damuwata. Barkanki da rana shalele. Saƙon ya ce tabbas sanki shine abincin rayuwata, shi nake ci rayuwata ta inganta. Kalamanki su ne ruwan rayuwata, su nake sha su kashe min dukkan ishi, su kuma ƙara inganta lafiyata. Shi yasa kika tare gabana da bayana, da damana da haguna. Zamanki a gabana wata kariya ce da dukkan wata mace da za ta iya kallona. Haka zamanki a bayana kariya ce da dukkan wata mai farautar zuciyata. Haka zalika kasancewarki a damana shi ke bani cikakken farin ciki a rayuwata, yayin da zamanki a haguna shi ke maganin dukkanin wata damuwata a faɗin duniyar nan. Barkanki da safiya shalele. To kuna tare da wannan tasha tamu ta Sadiq So TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku insha Allah a cikin wannan shirin namu na furcin masoya. Sai anjima.